Prof Umar Sani fagge ya yi jan hankali ga gwamnati kan kulle jami'o'in Najeriya. A wani labarin kuma, Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC ta kasa, ya ce matakin da kungiyar malaman jami'o'i watan ASUU ta ɗauka abu ne da zai yi wuya a daidaita. Prof Sheirk Umar Sani fagge ya yi jan hankali ga gwamnatin Najeriya kan kulle jami'o'in Najeriya, inda yake cewa ilimin firamare ya karye, na sakandare ma ya karye, na jami'a ne kadai a tsaye. Inda yake cewa da yawa 'ya'yan talakawa sun daina karatu kenan in dai ASUU ta janye yajin aiki. Kai wanda za ta yi ilimi ba, domin gishiri in ba kai ba miya ne, ilimi mai gyaran zamani. In ba shi ba inda kasar za ta, kuma kullum sai dai ta je ta ɗauko ƙwararru daga wata ƙasa, wanda wani kuɗin kwanzartan ɗin ma da za a ɗauka, abinda za a bawa abinda za a aikin kwanzartan ya fi ƙarfin haka, amma yan ƙasan ne za su yi. saboda haka jama'a kuma su sani, wanda aka hana shi albashi sama da wata 5 ya haƙura, inda maslahar malaman jami'a ce ba za su haƙura, za su janye. ina tabbatarwa da duniya masalar 'ya'yan talakawa ce a ciki. In suka janye, a cikin kashi 100 da kyar 20 za su sake ci gaba da karatun jami'a, wallahi da kyar an daina, sai dai private masu kuɗi ne kaɗai an su karatu. Da masalahar malaman jami'a ce wallahi da sun haƙura. Wanda dai aka yi sama da wata 5 ba a biyan sa ya haƙura, kai ka san akwai manufa mai kyau a ciki. Duk abin da kuka sani a ƙasan nan gwamnati ta zara hannunta a ciki. Lantarki ta cire, fetur ta cire, komai. Ilimin firamare ya karye, na sakandare ya karye, na jami'a ne kaɗai a tsaye. Shi kaɗai talaka yake ɗaukan wani abu. Ko mu da muke kuro a jami'a muka san bala'in da ɗalibai suke ciki. Da kyar za ka samu department ɗin da malaman ba su suke haɗuwa su biya waɗansu ɗaliban kuɗin makaranta ba. Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC ta kasa, ya ce matakin da kungiyar malaman jami'o'i watan ASUU ta ɗauka abu ne da zai yi wuya a daidaita tsakanin gwamnati da kungiyar malaman jami'o'i. Muna kokari irin hamdallah sauke mana mu ga cewa an samu maslaha a wannan rigima tsakanin su malaman universities da gwamnati. Abin da ke faruwa, sun ɗau wani matsayi wanda yake da wuyan gaske a cin mashi. Kuma gwamnati ba su ta yi ƙarya a ce an yi yarjejeniya da ita kuma ta kasa yin abin da ta yarda ta yi. Saboda haka muke son mu ga wace me ya kamata mu yi da mu da su, mu tausaya wa 'ya'yanmu da ba sa zuwa makaranta, mu tausaya iyayensu da suke da 'ya'yansu yau suke gidajensu. Wani wanda yake ya kamata ce ya gama university shekara 2-3 har gobe bai gama ba, don irin wannan ka damuwa, ko mun damu a shakka. To amma kuma babun za mu wayo ga shi da ai kaza a ce an yi abin da ke magana za a yi, ana kuma maganar da su. Fatan mu shine a samu maslaha. A danna mana like da subscribe, sannan a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗaura.